masu kallo da sauraro barkamu da warhaka, fatan kowannen ku ya tashi cikin koshin lafiya. Mu alhamdulillahi, kamar a koda yaushe shirin duniyar mu a yau za mu gabatar tare da abokan aiki na, wanda a yau dai kamar kullum shirin duniyar mu a yau na dauke ne da batutuwa kamar da farko abin da za mu tattauna a kai, wanda za mu tashi da shi, sai kuma ainihin sirrin gida daga bakin Hadizatu Isa. Kuma a halin yanzu dai kamar yadda nake faɗa, akwai batu da za mu tashi da shi na wanda yake da muhimmanci sosai a nan ƙasar Kamaru, wanda ainihin ministan yanki ya buƙaci cewa wato a tsaftace ƙasar Kamaru baki ɗaya, musamman birnin Yawunde, kasancewa a halin da ake ciki wato shara ya katutu sosai wato a biranen Kamaru baki ɗaya, wanda a halin yanzu dai dangane da bakuncin da za mu tarba na wato babban taro na kasuwanci da za a gudanar a nan kasar Kamaru, wanda kasashe da dama za su halarci wannan taron, kuma da labarin da ake ji cewa ainihin shara ya katutu wato rashin tsafta a kasar Kamaru yana tada hankulan al'umma sosai, wanda a halin yanzu dai Fulan Tangaji ya ɗau wannan matakin, na ce tsatsauran mataki akan wato kowane ɗan adam a ƙasar Kamaru da wato ya bada tasa gudunmawa wajen wato tsaftace muhalli. Wannan kenan da za mu tattauna a halin yanzu a wato wannan shiri na duniyar mu a yau. Amma kafin nan za ni je na gabatar da abokan aiki na, sa'annan na ji da me suka tashi. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ci babba da fata waye gari lafiya, barka da safiyar yau. Barkan mu da wayewan gari tare da sauran abokan aiki baki daya. Masu kallon muna muku fata alheri, muna fata kowa ya waye gari lafiya. Abin da na waye gari da shi zai tsokaci ne musamman akan ainihin kasar Gini Bisawo. Kamar yadda muka sani, kasar ta fuskanci juyin mulki musamman a watan wato ainihin Nuwamba, ranar 26 ga watan Nuwamba, wanda aka hambarar da gwamnatin shugaba Umaru Sissoco Embalo biyo bayan ainihin zaben da aka yi a cikin wannan kasa, wanda ba bayyana sakamako ba, amma aka aiwatar da ainihin juyin mulki. To halin yanzu dai tafiya ta yi tafiya, wanda ya kai ga an ayyana ranar da za a yi zaben shugaban kasa a ƙarshen wannan shekara ta 2026. ake sa ran za a gudanar da zaben shugaban kasa wannan kasa ta Gini Bisawo da zaben 'yan majalisu, kuma idan aka duba ranar 6 ga watan Disamba za a gudanar da wannan zabe. Kuma wannan zaben ya biyo bayan ainihin kira na kungiyar raya tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka ECOWAS, wanda tawagar da wannan kungiya ce suka yi tattaki suka je wannan kasa, musamman karkashin jagorancin shugaban wannan kungiya, shugaban wato ainihin kasar Saliyo Julius Maada Bio, waɗanda suka je wannan ƙasa, da kuma shugaban ainihin Senegal Bassirou Diomaye Faye, da kuma ainihin shugaban hukumar wannan kungiya Umaru Turai, waɗanda suka je suka yi tattaki suka tattauna da waɗanda suka hambarar da wannan shugaba Umaru Sissoco Embalo. To idan aka duba ainihin a halin yanzu ana duk iya kokari na ganin yadda za a yi a tsawaita wato ainihin mika mulki ta yadda wato al'ummar wannan ƙasa za su samu sawaba da kuma kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta Gini Bisawo. Duk kokarin da ake kenan, domin babu yadda za a yi a ce an zo an hambarar, domin yana ɗaya daga ciki da aka duba ka'idojin wannan kungiya ta CEDEAO ko ce ECOWAS, wanda idan ya zama cewa an aiwatar da wannan juyin mulki to hurumin su ne za su yi tattaki na ganin wato ainihin an isa wannan kasa, na ganin cewa an samar da zaman lafiya ta yadda zai yiwu a gudanar da zabe cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. To wanda yake rike da mulkin dai a yanzu, rikon kwariya Hortan Tam, kamar yadda muka sani, shine a halin yanzu yake wato ainihin rike da ragamar mulki na rikon kwariya a cikin wannan kasa. To bayan an zanta da shi da mukarrabansa sun amince za a yi zaɓe kamar yadda wato ainihin aka bukata da a yi wannan zaɓe a watan Disamba insha Allah na wannan shekarar 2026. To muna fatan cewa dai za a yi zaben cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Sannan a halin yanzu shi Umaru Sissoco Embalo din ma baya nan a cikin wannan kasa, ya je mafaka musamman a kasar Morocco, inda ya je ya zauna a can, a yayin da kuma shi wato madugoyin adawan wanda ya fafata a zaben da shi Fernando Dias da Costa, wanda shi yana nan a cikin wannan kasa, musamman a jakadan ainihin Najeriya da take wannan kasa ta Gini Bisawo. To da fatan cewa dai za a yi duk kokari na gani an fara sasanta waɗannan 'yan siyasa ta yadda za a yi a gudanar da wannan zabe cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu tashi hankula ba. Sannan kuma bugu da kada akwai waɗanda
'yan siyasa ne waɗanda suna na a tsare har ila yau, waɗanda gaskiya kafin ma a gudanar da wannan zaɓe da ma bayan an yi zaben suna na garkami har ila yau waɗanda ba a sako su ba. Da fatan za a waiwaye su na ganin an yi kokari wato an sako su, an yi belin din su ta yadda za a yi wannan zaben ba tare da an samu wato ainihin tangarda ko kuma tashi hankula a cikin wannan kasa ta Gine Bisau ba. In kuma ka duba baranci ta sha bamban, wannan juyin mulki ya sha bamban da wasu kasashen da muka sani, Mali, Niger da Burkina Faso. Wannan juyin mulkin da aka waɗannan kasashe wanda an ta kai kawun kika duba tawagar wannan kungiya ta ECOWAS ta yi kokari na ganin yadda za a yi ya zama na an mayar da mulkin kan tubalin demokradiyya, amma kan bai yiwu ba. To amma ita wannan kasa ta Gine Bisau ta amince kiran, kuma muna fatan za a yi wannan zaben cikin kwanciyar hankali da kuma lumana ta yadda wannan kasa za ta koma kan ainihin tubalin demokradiyya. Wannan a takaice abin da na waye gari da shi kenan. Muna jiran dai wannan lokaci Allah ya kai mu rai da lafiya, da yake har karshen shekara ne akwai saura, kuma na gama an kai wato ya kai tsawo sosai, domin da ya zama na cewa an dan takaita ko wata 2 ko 3, amma an kai karshen shekarar 2026 wanda gaskiya Allah ne ya san irin tattaunawa da za a yi sannan a gudanar da wannan zabe. Allah ya nuna mana wannan lokaci lafiya. To Abdulaziz Garba, shi wannan ma bai yi munafurci ba, ya kai har wato ƙarshen shekara. Dangane da wasu wato shugabannin da suke cewa watanni 2, amma kuma sai ka gani an zo an yi tazarce akan wayannan watanni. Mun gani kamar a shugaban kwankwariya na kasar Niger a lokacin da shi ya kara gabar mulki, yawa ya ce watanni 2 zai yi sannan ya miƙa mulki. Yawa to a halin yanzu kuma ka gani cewa har ya kai ga an yi tazarce sosai, wanda suke gani cewa shi sun kakkaba abin da suka bukata sannan abin ya wuce. Alhaji ya barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Maimunatu Sadu da sauran masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su da kasancewa tare da mu da suke ko da lokaci. A ci gaba dai da kawo maku abubuwan da suka faru a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, duba ganin cewar abubuwan sun faru baya gari, yana waje, bayan daga baya kuma ina Abuja ya gana da shugaban kasa injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kai ziyarar ta'aziyya wajen bawan Allah da ya rasa iyalansa guda 7, Malam Haruna Shafi'u ne ko Haruna Abubakar ne? Haruna Abubakar ne suka abin nan. Madalla. Mai girma gwamnan jihar Kano ya kai ziyara da tawagansa, wanda wannan al'amari ya burge mutane, yan anguwa da shi kansa bawan Allah nan da al'amarin nan ya shafe shi. Mai girma gwamnan jihar Kano ya bashi kujerar ainihin wato ya umurshi, ya bashi kujeran umra shi da dan uwansa yayansa kenan, da kujeran haji har ila yau shi da dan uwan nasa, ainihin wato da sabon gida a wata anguwa daban, da daukan nauyin sake yi masa aure. Ya ce idan ya natsu ya nemi duk wadda ya samu, duk wadda yake so, gwamna zai dauki nauyin yi masa aure, ainihin wato yawa, da kuma ainihin wato waɗanda suka yi kisan, wato da ɗaukan nauyin shari'a, wato kula da shari'an da mai da hankali, yawa kamar yadda aka yi ta kira a kai, ɗaukan nauyin ainihin wato shari'an da sauransu. Ainihin wato mai girma gwamnan jihar Kano ya yi magana a wannan wajen wanda aka yi ta cece kuce kwanakin baya akan maganan Hanifa. Ya yi magana akan ita kanta Hanifa, kuma ya nuna ya ba kwamishinan shari'a a nan take a wannan wajen din ya je binciken maganan shari'ar Hanifa, a yi kokari maza a kawo karshen shari'an din. A shirye yake aka yi wa shi wannan wanda ya yi wa Hanifa yawa. To yanzu ya a nan take ya ba kwamishinan shari'a umarni ya zo ya yi bincike, a yi gaggawan kawo mai takaddun shari'an din domin ya sa hannu. Alƙawura dai wajen guda 7 yayi. Haka zalika kuma ya yi maganan akan wanda ya kona mutane a masallaci, shi ma ya ce kwamishinan shari'a ya yi gaggawan bincika wannan maganan din, a yi gaggawan kawo mai takardar sakamakon shari'a ya sa hannu. Kuma ya yi alƙawarin cewar ainihin wato wannan shari'a na wa'annan kisan wa'annan bayan Allah guda 7, ainihin wato ya yi alƙawarin sa ido akan wannan
wannan maganar din har sai ainihin wato ya kai ga ƙarshe. Ya ce kuma daga wannan Allah yadda an daina, domin ya ce daga wannan za a yanke masu hukunci da alƙalai suka ainihin wato yanke masu, kuma ya yi alkawarin cewar duk wanda ainihin wato aka ƙara kama shi da irin wannan to daidai abun da aikata daidai abun da ainihin wato shi ma zai fuskanta. Bawan Allah na muna jin daɗin abubuwan da al'umma da kuma gwamnatin jihar Kano take yi masa. Yanzu haka ya samu kujeran umra 2 da kujeran hajji 2 bayan kudade miliyon 1,100,500 da sauransu, da wanda Abba kuma Hikima babban lauyan nan yake hadawa har zuwa yanzu. To kuma a wani sanarwa ainihin wato ana raɗin cewar ya ce gidan shi nan zai bari a yi makaranta ko a yi masallaci domin wato ya zama hadaya ga iyalansa, wanda gwamna zai ba shi gida a kowace anguwa yake so. Wannan gidan kenan dama gidansa ne. Yawwa madalla. To kuma har ila yau rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama, akwai wasu bidiyo guda 2 in kun kula wanda suke yawo. Akwai ɗaya yana sanye da jallabiya wanda ya ce ai ya ga wa'annan matasan din a saman katanga lokacin da suke gudu. Akwai kuma wani matashi da yake cewa sun kama ɗaya daga cikin kannin ita wanda aka kashin din, ya zo yana bude kofa yana yin kaza, suka damƙa shi a wajen 'yan sanda, dalilin wannan aka kamo wa'ancan. Alhali kuma ashe wa'annan mutane makwabtansu ne, amma kuma a bayanin da suka yi ma ESP Abdullahi Haruna Kiyawa sun karyata kan, suka ce karya suke, lokacin da abun ma ya faru ba sa nan kaza da sauransu. To irin wannan abubuwa sun faru, mutane anguwa lokacin da ake bukatan agaji ba ku kawo agaji ba, daga ba kun zo kuna taima 'yan jaridu karya. To ina gode masu Abdullahi Haruna Kiyawa 'yan sanda su yi magani irin wa'annan mutane din. Lokacin da ake bukatan taimako ba ku taimaka ba, yanzu kun zo kuna ƙarya akan cewar kaman akan idon ku abu ya faru. Jallabiya bulan nan wanda ya fito ya zo yake ba da bayani dalla kamar yadda ya kira su wato jami'an tsaro da waye. To yanzu ya shiga hannu bidiyo ina nan a shafin mu na Hausa 7 ma an wallafa, ya shiga hannu yanzu haka karkashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarni a sa su a bar su a shashin bincike na manyan laifuffuka domin su ainihin wato zuma ba za a bar su ba, dole za a hukunta saboda tunzura ma mutane da suke da sun faɗi ƙarya, sun faɗa ma 'yan jarida ƙarya, kuma bidiyon su yana ta yawo. To Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi wannan din su, kuma yanzu haka suna hannun 'yan sanda. Madalla ya barista, amma ya kamata a bincike wato ainihin kasar Nigeria sosai, saboda akwai wani dan social media wanda ya fito yake maganar cewa lafiya kuwa a Nigeria, saboda baya ga wannan kisan da aka yi na ainihi mahaifiya da 'ya'yanta, a jiya kuma akwai wani labarin da ya fito, akwai wata yarinya ita ma a ɗorayi da diyarta amma ta bata, a halin yanzu ana nema, wanda kaninta ne ya sanar da wannan labari, har yanzu dai ba a ganta ba. Sa'annan kuma akwai wani yaro wanda ainihi mai gidansa ɗinki suke yi, mai gidansa ne kuma ya kashe shi yawa ya kashe shi bayan yayi aure, ina ga sati 2 kenan ya kashe shi hallahira, wanda ake tsamman cewa wato bayan yayi dan kwanaki na shan amarci, yayin da ya je duba shago sai ya ga cewa suna yi mai tu'annati a shago, wanda ya kokarin kuma yi musu magana, wannan din kuma ya gama da shi har lahira. To ya kamata wannan a yi bincike sosai ga al'ummar Nigeria, menene ke faruwa, mai yasa ake yawan kashe-kashe a Nigeria, menene dai wanda wato ike kai ga yin wannan aika-aika. Ubangijin Allah dai ya kawo sauki da kuma wato ainihin sassauci ga al'ummar Nigeria baki daya da ma nahiyar Afirka baki daya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wayewar gare masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowanne daga cikin ku ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake dauke da shi a wannan safiya daga cikin kasar Cote d'Ivoire, inda shugaban kasar din Alassane Ouattara ya sake nada wato Prime Minister Robert Bugre Mambe a wannan matsayin din, duba da yadda a cikin wato makonnin da suka gabata ya yi mika murabus ɗinsa bayan tun shekara ta 2023 a watan Oktoba yake a wannan matsayi na Prime Minister.
to a yanzu biyo bayan wato zaɓen da wannan jam'iyyar ta RHDP ta lashe na hukumomi, ya sanya shi shugaban ƙasar ɗin sake naɗa shi, wanda ya ce wai ya miƙa masa wato yarda, yana bashi yarda kuma yana da adalci a cikinsa, wannan matsayi ɗin zai iya jagoranta kamar yadda ya yi a baya. To a yanzu dai Alassane Ouattara yana niyyar yin kwaskwarima a wato gwamnatin ƙasar ɗin cikin wato wani yanayi na rikicin siyasa, duba da yadda muka ga yadda zaɓe ɗin ya kasance a watan Oktoba na shekara ta 2025, yadda wasu 'yan adawa suka ki amincewa da tsayawa takarar wato shi Alassane Ouattara wa'adi na 4. To a yanzu dai kowane ɗan ƙasar Cote d'Ivoire ya saka kunne domin sauraron yadda za a yi kwaskwarima a wato gwamnatin ƙasar ɗin. Kowa dai yana jiran wannan kwaskwarima da za a yi a wato can ƙasar Cote d'Ivoire, da fatan dai ba zai tada hankula ba kamar yadda muka saurare a can wato lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Fatan mu kwanciyar hankali da a wato ƙasashen nahiyar Afirka, kuma muna fatan cewa wannan sabon minista, ko in ce wannan ministan da aka sake sabunta masa wato wa'adi, da fatan cewa zai aikinsa kamar yadda ya dace, kuma kamar yadda shi shugaban ƙasar ɗin ya ce ya bashi aminta ya kuma bashi yarda. To da fatan dai komai zai wuce cikin kwanciyar hankali. Madalla Hadizatu Isa, Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Wato ya gudu amma sai ya yi wannan mukamin duk yadda ya yi. To ba mamaki an yaba da irin rawar da ya taka a wannan matsayin, shi yasa duk da murabus shi aka sake wato dawowa da shi a wannan matsayin. To ba mamaki shi kuma akwai abin da ya gani da bai dace ba, shi yasa watakila ya yi murabus. Ya kamata a tuntube shi a ji menene wato hanzarinsa. Yanzu dai ba wani ya gaji ne kawai, tsaban wannan din mulkinmu ne a Afirka, ya gaji ne ya bari, kuma Alassane Ouattara ya ga abokin cin mushen shi ne, abokin cin mushen shi ne, shi yasa ya dawo da shi. Ina jin tsoro kada ya dawo ya kawo wani sabon da zai mashi wata makarkashiya, ko kuma ya je sake tsaya takara. shine matsalar, ya gaji ne. Za ga cewa inda mutane suke faɗa a wannan shekaru na 74, maimakon lokacin da ya murabus din a barsa ya je ya huta, a sake maye gurbinsa da wani ko matashi 50 ko 40 da sauransu, da wanda zai iya wato shi ma zuwa ya taka nasa rawar gani. To kin ga mu namu a nahiyar Afirka da duk yanda dai suka ga dama haka suke tafiyar da gwamnatin din, yadda dai abu zai musu daɗi. Yawa abin da zai musu daɗi, wato kin sa akwai son kai. Yawa son kai ne, babu ruwansu da al'umma, shi hakan suke tafiyar da gwamnatin ƙasa. Madalla, ni dai na tashi ne da nan ƙasar Kamaru, wanda mun san cewa a halin yanzu wato ana ƙoƙarin wato ƙara patanti, wanda mun san cewa haraji, mun san cewa abu ne wanda zai kawo cikas a nan ƙasar Kamaru. a dangane dai da wannan wato a nan ƙasar Kamaru a cikin shekarar da ta gabata, wato daga Janairu har zuwa Yuni 2025, wato an shigo da man fetur ne, wato babu man fetur a nan ƙasar Kamaru, ko kuma mu ce bai isa ba. A nan dai wato an shigo da wannan man fetur wanda ya kar biliyan wato 33.7, wanda shi aka yi aiki da shi a nan ƙasar Kamaru, wanda ya tashi akan wato 10 miliyan 899, wanda wato ya shiga cikin kasuwanmu a nan ƙasar Kamaru, wanda yin haka kuma ana gani cewa kamar wato an samu rabuwar ci gaba, tun da yake ba kawai a shekara 2025 ba ne hakan ya faru, ko a shekara 2024 ma hakan ya faru, wanda wato ainihin aka shigo da man fetur wanda ya kai wato biliyan 453, wanda kuma wato ya kai kimanin tun 804.6, wanda ya shigo nan kasar Kamaru, kuma wato a kasuwannin kasar Kamaru baki daya, wanda ya kai ga wato saukar da ainihi na ce kasafin kuɗi ko kuma jari na nan kasar Kamaru da wato kashi 26.3 cikin 100 na ainihi wato darajar nauyin wannan man fetur din, wanda a halin yanzu dai wato an samu batan kusan biliyan 119 na wato ainihi na hauhawar shigowa da kayayyaki a nan kasar Kamaru a maimako wato a kirkira, saboda mun san cewa
wato Kamaru ta shiga cikin wani yanayi wanda aka samu konewar matatan kamfanin matatan man fetur ɗaya tilo da muke da shanan ƙasar Kamaru Sonara, wanda ya kai ga wato a halin yanzu muke fuskantar ire-iren wannan matsalolin, duk da cewa an ƙoƙarin wato samar da kuɗaɗe wanda za a yi gyaran wannan wato kamfani na matatar man fetur, wato har yanzu dai mun ji shuru, ba mu ji kuma ci gaban wannan lamarin ba, tun da cewa an canza dai wato jagoran wannan matatar man fetur din, wanda muna yi mai addu'a ubangijin Allah ya bashi karfi da damar wanda wato zai kokari ya fito mana da matatan man fetur inda za mu ci gaba da tace man fetur a kasar mu kuma mu yi amfani da ita. Masha Allah, to wannan kenan. A halin yanzu dai mun san cewa za mu shiga batunmu gadan-gadan, wanda kasar Kamaru na fuskantar wato ainihin rashin tsaftace muhalli, wanda ake gani kamar cewa kamfanin Izakam ta gaza, wato ya gaza game da ainihin kwashe shara, duk da cewa wannan kamfanin din a kwanakin baya sun yi ta yin wato yajin aiki saboda domin rashin biyan su albashi, wanda ya kai ga kwata-kwata akwai wani lokacin da suka tsaya san basa wato kwashe shara. A halin yanzu dai wato ministan yanki shi ya fito Fulan Tangaji, wanda mutane suna cewa wannan fitowar shi ya zo ne gadan-gadan dangane da karfin bakuncin da zamu yi na wani babban taro na bunƙasa kasuwanci a nan ƙasar Kamaru da kuma ma sasan ƙasashen nahiyar Afirka. Shi yasa ya tsaya ya ɗau tsauraran matakai game da duk wanda zai zub da shara ba tare da ya je ya zub da shara a inda ya kamata a zub da wannan sharan ba, wanda za a iya a yi mai hukunci mai tsanani, sanin cewa ainihi wato a halin yanzu gwamnati tana kokarin wato kawar da Izakam saboda tabbatar da Genelcam, wanda aka san cewa ainihin Genelcam ainihi ba aikinta bane na kwashe shara. Akwai abubuwan da ya ke wato da Genelcam take yi, wanda an san Izakam ce take wato ainihi tattara shara. Kuma Fula Tanganci ya ce wai dole ne mutane su yi yawo tsawon wato kilomita 100 ko ma da 200 ne su je zubar da shara, idan ba haka ba aka same su da zub da shara a wani sasan waje to za a iya kama su. Wannan maganar kenan. Hadizatu Isa, ya kika wato ji wannan labarin din, sanin cewa ko wajen saka ma wato kwandon shara ba a samu a kusa da kusa, she an kai wasu kilomita sannan a je a zubar. To ya ce ko da kilomita nawa ne mutum ya je wannan wajen ya zub da shara. A jiya da muka saurari wannan labari daga bakin minista Paul Atangaji, yanayin da yake cewa duk wanda ya ga aka kama shi yana jefar da shara a hanya to za a kama shi kuma a hukunta shi sosai, wanda bai yi tsammanin ba. To kin ga wannan furincin da ya yi wa al'umman kasar Kamaru daɗi sosai, saboda yanayin da muka shiga a wannan lokacin ɗin. Idan ka zo Kamaru baki ɗaya, musamman manyan biranen nan guda biyu da Duwala da Yawunde, duk inda ka wuce sai kaga shara ya taru akan titi, har ya kai ga ma wato yana rufe hanya. Idan mota za ta wuce sai kiga tana wani kakkaucewa tana wucewa, idan ma dan acaba zai zo ya wuce da babur ɗinsa sai kiga cewa shi ma yana kakkaucewa, saboda hanya ta rabu biyu, shara a gefe an bar hanya kaɗan a gefe. yan angon ɗin ma da aka sanya musu wato gindin shi abin da ake jefa kundin shara ɗin, sai kiga abin ma ya cika har a zo yanzu a ƙasa ake kwararwa. To saboda me yasa ani ina ganin cewa fitowar da yayi ya furuci wannan abu ne mai kyau da ya fito yayi faɗan wannan. To idan ba su saka a nan ba, a ina za su zuba? Ayar tambaya kenan, abin da ya kamata a ce su fara tambayar su kenan, abin da ya kamata a ce sun gano gwamnati su fara tambayan kansu me yasa ake yawan zube-zuben shara akan titi. Wannan ne ya kamata a ce sun fara magancewa, saboda me yasa idan baki manta ba shekaru da dama Izakam ta tsayar da aiki, masu kwashe shara a kodayaushe suna wucewa hanya gida ana fito, kowa na fitowa da langan shara suna ba su suna shigewa, babu wannan kazanta din akan tituna. To me yasa suka bar aikin su? Sun bari ne saboda babu albashi, ba a biyan su a ƙarshen wata. To ai wannan ne ya kamata a ce su dawo kai kafin su zo su ja hankalin mutane. Yau ne idan ba zubar da shara a hanya ba akan titi, aina za a je a zubar?
hukuma a nan wato karamar hukumar Duwala na biyu, ita shugaban hukumar in ta dauki nauyin yin wannan, zai ga cewa ƙananan a na masu kafa ukun nan su suke iya bakin kokarin su, suke bi gida angwani suna kwashe shara. Duk da haka sun yi karanci, domin zaki ga har ila yau zaki ga shara ko ta ina akan cici a birnin Duwala. Wannan kuma zaki ga cewa jan hankali ma aka fara yi a shafukan sada zumunta, ake jan hankalin gwamnatin kasar Kamaru tun shekarun da ya wuce, ake nuna musu cewa shara fa ta yi yawa a ƙasa, datti ya yawa a ƙasa, kuma wannan sharar ɗin yana iya janyo mana cutattaki. Zaki ga cewa cizon sauran da suka yawa a birnin Duwala, duk sharan nan da suka yawa akan cici ne, warin da wato waɗanda suke gefen sharan din suke sheka, duk sai kawo musu cuta a jiki. Kiga yau wannan ya ce wai bai da lafiya, yau wannan kaza, yau duk warin nan ne da yake suke shekan nan, duk shi zai iya kawo musu cutattaki a jikinsu. Da kuma cizon sauro da sauransu, sai kiga cewa sauro ya yi yawa a gari, ana ta neman maganin sauro bai aiki saboda shara sun yi yawa a gari. Kika kunna maganin sauro ba aiki yake yi ba, ta yaya zai aiki? Wannan shara duk a kofofin mutane. Abin da ya kamata a ce sun yi, su waiwaya baya, ba wai sun ce idan sun ga mutum shara ya cika wa mutum a ɗaki, aina zai kai ya je zubar, dole ne zai je wannan kan cicin din ya je kwarar. Idan har ba su ɗauki matakin dawo da wannan wato hukumar kwashe shara, ko in ce gwamnatin masu kwashe sharan nan izakan ba su yi kokarin dawo da su ba, sun biya su albashin su akai sun biya su albashin da ba a biya su shekaru da ya gabata har suka yi ta korafi ba, to zai ga cewa har ila yau ba za a samu tsafta a waɗannan biranen din ba idan har ba su ɗau mataki ba. A koda yaushe ana yawan samun wato rashin biyan albashi ga wasu ma'aikata a jamhuriyar Kamaru. Shin me yasa haka? A koda yaushe ana kasafin kuɗi a ƙarshen shekara cewa ga kuɗin da za a fitar domin yin wato wasu abubuwa a shekara mai gabatowa a sabuwar shekara. To amma sai kiga har ila yau akwai waɗanda suke kokawa game da rashin biyan albashi, wanda yake kawo ma ƙasa koma baya. Maimakon a ci gaba, zaki ga wasu ƙasashe ci gaba ake yi, sun wuce ma wannan. Wallahi wata ƙasar a nahiyar Afirka ta wuce wannan, wai har ila yau ana magana kwashe shara akan hanya, ta wuce wannan. Yanzu wata kasar din zaki ga cewa neman hanya take yi ta kirkiro wani abin din da zai taimaka wa ɗalibai, ko kuma ya taimaka ma masu kasuwanci, ko kuma ya taimaka wasu mutane. An riga an tsallake batun shara, amma a Kamaru wai abin mamaki a kasar Kamaru har ila yau ana kan bangaren wai kwashe shara. Na farko abin kunya ne yau nan baki su shigo, ana jin kamaru su shigo su zo su ga irin shara a ko ta ina, kuma a kan titi, a manyan tituna kike ganin wannan, ba wa a irin kananan anguwan bayan garin nan bane, a tsakiyar birni kike ganin wannan abin da me ya kamata a su kansu su fara gyarawa kafin a nan ma a gyara. Idan su ba su gyara ba to abin bai zai taba gyaruwa ba. Yau nan waɗanda suke iya bakin kokarin su ma suke ɗaukar kwashewa, su ma yau nan idan aka ce ba za a biya su ba, ko ba za su musu mai a keken su ba, to zaki ga gobe su ma ba za su fito ba. To waɗanda suke gida kuma in shara ya cike musu a langa, ba za su zauna da shara a gidansu ba, dole ne za su fita su je su kwashe. Abu ne wato matsalar din yana zuwa ne ta bangarori guda biyu. Ba za a ba gwamnati kawai laifi ba za a ba mutane a anguwa kawai laifi ba, haduwa za a yi a ba su laifi. Saboda kuma zaki ga cewa ni abin da yake so ba al'umma laifi, yadda suke kwara shara a cikin kwatami ne, shi wannan ne yake bata wato min rai. Bai kamata a ci a cikin kwatami irin manyan kwatamin da aka gyara ba. Shugaban hukuma ta gyara domin a samu hanyar ruwa ya dinga gudana, a samu hanyar ruwa, a samu inda zai dinga bi domin a daina samun ambaliyar ruwa. To amma sai kiga cewa a wayi gari ga wajen zubar da shara a can waje din kan cici, wato a inda yake faɗa ya cika, cici ya cika da shara, sai kiga yanzu she su sanja waje ana kwararwa a kwatami. To kin gani she ya toshe hanyar ruwa, yanzu ambaliyar ruwa she ya zo yana fitar da wasu abubuwa, yana tafiya da yara, ga datti da sauransu. In ruwa ta tsotse sai kiga datti duk akan cici. To kin gani shi sa nake cewa laifin din ga bangarori guda biyu ne. Ya kamata a ce a cusa ma al'umma akai yanayin tsafta, ba wai tsafta gidanka bane kawai, a'a ya kamata a ce tsakar waje da ko ina kasancewa dole ne ka tsaftace wannan waje din, domin idan ka saka kazanta zaka iya ka cutar da dan uwanka. Ni fatan mu anan yanda zan sauka, gwamnati da al'umma ya kamata su haɗa kai su san yadda za a yi a magance wannan al'amari. Madalla Hadiza, amma kar ki manta kamar yadda ake ce wato tsaftace muhalli, ainihi idan da za mu waiwaya baya
a lokacin da ainihin izakam take aikinta na kwarai wanda kuma take samun albashinta akai-akai za ki gani da wahala a ci an gani wato ainihin shara a waje. To yau a wannan lokacin in me ya kamata gwamnati ta yi, farko abin da za ta yi ta biya albashi, mutane ba za su ajiye shara a cikin gidansu da sauransu ba, saboda duk wani abin da ake bukata su yi kokari su biya albashi da suka tara akan wato na ainihin izakam. Wato ina gaya miki akwai wasu ko da izakam na kin san wannan kwatamin da aka yi musu a dab kofar su ne. Izakam kuma zaki ga akan titi ita take wuce, ba ta wuce a anguwa. Sai ki ga to sai suka wai domin su tashi su je kan hanya zub da shara. Yayi musu nisa sai su dinga zubarwa a kwatamin din. Yawa kilomita nawa ne za su je su bi. Yawa to shine nake jan hankalin su. Abdulaziz Garba. To magana gaskiya akan wannan al'amari Maimunatu Sadu, idan muka duba kasar jamhuriyar Kamaru tana ɗaya daga cikin kasashen da ake alfahari da ita musamman nahiyar Afirka, wanda kuma akai-akai akwai tarurrukan da idan za a karba, idan za a tarbi waɗannan taruka dole sai babban tanadi, dole sai babban shiri, domin an san cewa manyan mutane ne za su halarta kuma manyan shugabanni ne, kuma ba karamin taro bane, taro ne wanda yana da alaka da kasuwanci da kuma tattalin arziki na kasashe, kuma babu yadda za a yi a ce za a tarbi waɗannan taruka kamar haka kuma ya zama na cewa a zo baki su zo su tarar da ainihin ko ta ina yana nan wato ainihin barkate ana zubar da shara ko ta ina bola ta ko ina. To kin ga abu ne da bai zai taba yiwa ba. To wannan shi ministan cikin gida ko ministan wato ainihin yankuna na nan kasar jamhuriyar Kamaru Bola Tanganji, idan muka duba ba karo na farko bane, ba karon farko bane da ake fitowa ake daukar wannan mataki da yadda za a yi ya zama cewa ba wato zubar da shara ko bola kan tituna ko a unguwanni da sauransu. Wannan ba karon farko bane, karo ne da ba za a iya kirga ba, wanda ana gani kamar ko wannan karon zai iya yin tasiri. To wala Allah zai tasiri, wala Allah kuma ba lalle ne ya tasiri ba, domin idan aka duba akwai wasu gasar da ana yi, kada mu manta akwai gasar da ana yi akai ko ce shekara a nan kasar jamhuriyar Kamaru na yadda ake a fitar da wato ainihin birni wanda ya fi tsafta a cikin wato ainihin wannan kasa, wanda idan ka duba abin mamaki ne a cewa kasa kun ce wato birni Yawunde, babban birni wannan kasa, baya daga cikin biranen da wai ake alfahari da su a matsayin birane tsaftatattu a cikin kasar jamhuriyar Kamaru. Abu ne da yana daure hankali Maimunatu Sadu, abu ne da wato ya kasa kama hankalin mutane. Babu yadda za kuma ce wai wannan karo ne za a ɗauki wannan mataki kuma ya zamana cewa wai ana la'akari ana tunanin cewa wannan karo ne matakin zai aiki, zai amsa sunan shi, kuma za a bi umarnin da wannan wato ainihin waɗannan ministoci suke kira ko da yaushe. Bayan batun shara, kada mu manta waɗannan zubar da sharurukan da ake a ko'ina akan tituna ko kuma wato a hanyoyi ko a unguwanni da sauransu, bangarorin da ya fi cancanta kafin a ɗauki wannan mataki menene? Ma'aikata waɗanda su ne suke nan akan wannan ragamar ainihin zubar da sharan ko kwashe wannan sharan, su ne ainihin ya kamata a mayar da hankali. A cikin sanarwar da minista Bola Tanganji ya yi, mai kula da yankuna nan kasar, ya bayyana cewa kamata ya waɗannan 'yan ayyukan ne su dinga zuwa aikinsu daga karfe 6 na safiya har zuwa karfe 12 na dare, su zo suna aiki akai-akai, to ba tare da kuma an yi la'akari wani irin kuma hakki za a biya su ba. To kin ga wannan babban kalubale ne, idan za a dau wannan mataki sai a duba wani irin kuma hakki za a biya su. Yau nan an waye gari idan aka ce za a yi la'akari ko za a duba wa za a waiwayi baya, domin an ce wato ainihin kyau tafiya a duba baya ko ba haka ba, da za a duba waiwayi adon tafiya, idan za a duba Maimunatu Sadu za ga cewa akwai dubun dubatar ma'aikata na izaka na kamfanin zubar da shara wannan kasa waɗanda sun bar aiki tun shekarun da suka gabata, waɗanda har ila yau suna wato ainihin neman da a biya su haƙƙin su tsawon shekara da shekaru. Shin a zaman da aka yi a ofi ko in ce a wato ainihin taron da shi minista Bola Tanganji ya yi a jiya da waɗannan mukarrabansa sun taɓo wannan bangare? Akwai waɗanda har ila yau makamancin abin da malamai ne suke fuskanta a cikin wannan kasa, har yanzu suna ainihin reclame, suna wato bukata da biya su kuɗaɗen su, har ila yau an kasa biyan su bashukan su. To ga waɗannan su ma kamata yi idan ya zama za a yi wannan taron a kira su, ko koma idan ma ba za a ci gaba da aiki da su ba, shin an biya su aikin su ne ba biya su aikin su ba, a san yadda za a yi a ga cewa an ba su wato biyan bukata ta yadda za su yi aiki su ma yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu tashin kula ba. To kin ga wannan babban kalubale ne. Sannan kuma idan ya zama cewa za a yi wannan taro, akwai waɗanda ya kamata a shigar da su cikin wannan taro. Akwai ministan kula da lafiya
su Manau da Malashi, akwai su waɗanda suke ministoci na ruwa da makamashi na cikin waɗannan ƙasashe waɗanda ya kamata a shigar da su a cikin waɗannan taruka. Idan ya zama cewa an shigar da su za su suma fayyace kalubale da suke fuskanta, domin kalubale na zubar da shara yana da nasaba da wato ainihin cututtukan da ake fuskanta a cikin ƙasashe. Ga cututtuka na kwalara, amai da gudawa, ga kuma cututtuka na zazzabin cizon sauro kamar yadda Hajizatu Isa ta faɗa. Dole ne idan za a yi zama na cewa an zauna da waɗannan mutane waɗanda su ma za su bayyana ga sakamakon da suke fuskanta. Yau idan ana wato shimfiɗa bututu ko na wato ruwa na ruwa, tsaftataccen ruwa a cikin kasashe ko a birane, waɗannan ainihin ministoci waɗanda suke da wurumi ko suke da wato ainihin mukami na wato wannan na ruwa da makamashi a cikin waɗannan kasashe za su bayyace su ma kalubalen da suke fuskanta, domin waɗannan sharukan ko waɗannan abubuwan da ake zubarwa kan tituna da sauransu, ruwa ne yake kwarara ta waɗannan ainihin bututu ne suke shiga kuma ake amfana da su a kodayaushe, ya je toshe, kuma wani lokaci ma ana amfani da ruwan ɗin a kodayaushe ana sha. To kinga duk babban kalubale, shin idan aka yi wannan zama an taɓa waɗannan ɓangarorin, abu ne da wato bai kamata a ce za a ɗau wannan mataki kuma ba taɓa wannan ɓangare ba, kuma yana haifar mana da kuma wato nakasu da kuma baya cikin ƙasa. Idan ya zama da cewa za a yi taro ne matukan muhimmanci, kowa da kowa ya riga da ya san cewa akwai wakilai dubata akalla 4,000 waɗanda za su halarci wannan taron da za a yi, kuma an riga da an wato ainihin ziyarci waɗannan wuraren da za a wato tarbi baki, musamman su hotel Monfebe da kuma su wato ɗakin taro na Palais de Congrès, waɗanda ana ganin cewa waɗannan wurare ne za a tarbe su. To kuma ga kasashe ne sun zarce kasashen wato da muke da su a nahiyar Afirka. Ana batu ne na kasashe akalla ko shugabanni akalla wato 166 waɗanda za su halarci wannan taro. Idan suka zo suka tarar da cewa kasar jamhuriyar Kamaru gashi yadda take, shara ko ta ina da sauransu, ana zuzubar da wasu shara ta nan daban ta ko ina daban, to kinga abu ne da su wato ba za su ba da karfin yimma ba za su ba kuma da wato za su dauki wannan taro da muhimmanci ba. Wannan karo ne Kamaru za ta dauka. To idan ya zama cewa an zo kuma an zauna kuma an yi taro da waɗannan mutane, idan ya zama cewa za a dauki wannan mataki, za kuma rattaba hannu, domin abu ne da an san cewa za a zo wannan bangare, za a rattaba hannu, za a yi sayi, shin ba ni gishiri in baka manda, yarjejeniya ce ta kasuwanci, ga kuma amfani da za a yi, abu ne da kasashe da yawa za su halarta. To idan ya zama cewa sun tarar da ainihin kasa ga yadda take, wani irin sakamako za a fuskanta, shin kiran da aka yi ya yi tasiri ne ko bai yi tasiri ba. Fitowar ni Paul Atanganji Maimunatu Sadu, ni ba zan dauka abu ne da wato ainihin zai iya haifar da mai ido ba, domin ba karon farko bane, ba karo kuma na biyu bane, karo ne an yi so da dama. Idan ya zama cewa za su dau wannan mataki, ni a koda yaushe ina faɗin cewa a dinga duba bangaren da ya fi cancanta, ya fi dacewa. Idan za a dau wannan mataki, a duba bangaren da wallahi Maimunatu Sadu yanzu tafiyar da ake ko wannan abin da ake ainihin ajiyewa, domin akwai babba akwai karami, shi wannan abin sharan da ake zubawa na karfin din da sauransu, akwai babba akwai karami. To a yanzu ma tafiyar da ake karamin din sacewa ake, a yanzu din ma karamin din wanda na roban nan kin gane shayi sacewa ake. To kin ga yanzu mu karan kanmu ma ba mu fara neman yadda zamu yi mu magance matsala na wato tsaftace muhalli ba, ya zai a ce kuma sama ta riga ta magance. To su ma suna jinkiri ta wani bangaren, su ma suna da nasu waɗanda suke aiki a wannan kamfani na Izakam din, suna da su ma nasu kalubalen. Babu yadda zai a ce lokaci yayi ba su zo kuma sun cire wannan ba. Me yasa ba sa zuwa a kan kari, ba sa zuwa a lokacin da ya fi cancanta su zo su cire wannan kwandon sharan ta da ba za a zo a dinga zubarwa akan tituna ba? Rashin zuwan su da sauri ne. To ta wani bangaren kuma ba sa zuwa da sauri ne saboda me? Saboda ba a kula da su, ba a ba su biyan bukata, ba a biyan su kamar yadda suka babu kuma kayayyakin aiki an ci ba za a rasa ba. Kayayyakin aiki akwai, kamfani ne kuma kamfani ne mai girman gaske, kamfani ne wanda tsawon shekara da shekaru yana aiki. Akwai kayayyaki idan ana fareci manyan motoci Izakam madalla, kina ganin kayayyakin aiki ta ko ina, akwai makamai, akwai komai da komai. To amma abin dacewa menene? Ba sa ba su biyan da yake aikin su da yawa. Maimunatu Sadu ana ganin kamar aiki ne wato ani wulakantaccen aiki ko wulakantacciyar sana'a wanda ana gani ba kowa bane zai iya sa kanshi a cikin wannan aiki. To kin ga yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo musu koma ba, yake kawo musu nakasu, suke fuskanta wannan kalubale. Ana gani ba kowa bane zai bada kanshi a wannan aiki na zubar da shara. To shine bari a wulakanta su. To babu yadda za a yi a ce mun san akwai asusu, yanzu gashi an fitar da kasafin kuɗi, har ila yau shugaban Misabi akwai gwamnatin sa
ta bayyana ta sanar da cewa musamman karshen shekara jawabin da shugaba Mr. Biyayi ya bayyana cewa zai kafa sabuwar gwamnati. Har ila yau wace tafiya yake, shin an kafa ne ko ba kafa ba, wani irin tattaunawa yake, wani wainan har ila yau ake tattaunawa, har ila yau ba kafa ba, to wani irin tafiya za a yi. An zo ana neman kuma kafa wani mataki ba tare da an fara tabbatar da cewa ga waɗanda za a yi tafiya da su ba. Akwai janarori waɗanda har ila yau ba sabunta su ba, wannan kowa ya sani. Akwai waɗanda har ila yau sun mutu ma ba a jin su, ba sabunta su. Bayan su kuma akwai wasu ministoci kuma da dama waɗanda har ila yau cikin wannan ƙasa ba sabunta su ba. To ya za a ce an ɗau wannan mataki kuma har an zo za a yi taro ne na kwanaki 4 fa, 26 har 30 ga wata. To cikin kwanakin 4 nan ko ce daga yanzu har wannan lokacin taron matakin shin zai tasiri ne ko bai zai tasiri ba, wallahi kowa da kowa ya san cewa ba lalle ne ya haifar da ɗa mai ido ba. Mu dai muna fatan idan zai yiwu za a ɗauki wannan matakin, wallahi a waiwayi bangaren ma'aikata shine mafi dacewa, mafi ala. Kuma kamar yadda na faɗa akwai ministoci waɗanda ya kamata mayar da su a wato ainihin shigar da su cikin wannan al'amari, su faɗi su ma ƙalubalen da suke fuskanta a cikin wannan wato ainihin zubar da sharan da ake a kota ina, wanda gaskiya ba gairi ba dalili, wanda su ma za su bayyana kalubalen su bangaren lafiya da kuma bangaren waɗanda su ma suna da bangaren ruwan sha da sauransu, su ma su bayyana kalubalen da suke fuskanta. Ina ga in aka yi hakan to za a kama bakin zare kuma za a san matakin da za a ɗauka domin tarban wannan taro ta yadda duniya za ta maka. Idan wallahi an yi taro na abin nan na an yi wasan kada mun tafi wasan kan mun tafi gasar kwallon kafa ko ba haka ba, mun tafi gasar kwallon kafa an ɗauki matakin da ba taba ɗauka ba a cikin wannan kasa, kuma kowa da kowa ya yaba da wato an yadda wannan matakin da aka ɗauka, wannan matakin kuma an yaba da yadda aka tafi gasar, an yi gasar cikin kwanciyar hankali cikin tsari, kowa da kowa ya ba duk duniya, abin da ba taba tsammani bane. To kina tunanin wannan karon ne ko in ce da yake wannan bangaren wasanni ne, wannan kuma bangare ne na kasuwanci, a tunanin mutane ko a tunanin al'ummar wato Kamaru wannan karo ne abin zai tasiri, zai sha bamban da lokacin da aka tafi gasar kan a cikin wannan kasa. Ba lalle bane ya tasiri, ba lalle bane kuma abin ya zama cewa an samu wato bambanci ko na kasu tsakanin wato wannan lokaci da kuma wannan lokaci. Amma ka iya yiwuwa domin ka iya yiwuwa tun da ike kamar wannan babban abu ne wanda za a tarba a nan kasar Kamaru. Mun san cewa a baya hakan lokacin da za a yi wannan wasan wato kan din wato ainihin izaka ta ta janye ga kwashe shara wanda aka samu shara a birane wanda har wajen shiga ma wasan, har wajen shiga wannan wasan, har wajen shiga yawa ta yi amfani da dama domin ta nuna ta bayyana bacin ranta, ba a samu an biya ta kamar yadda ya kamata. Yawa to magana nake so yanzu wanda aka ba biya ta ba, aka dan ja su, aka dan liƙa musu abin da za a liƙa musu saboda su yi kokari su kwashe wannan, sun yi amfani da damar ne suka ce tun da haka ne ba mamaki kuma su sake amfani da wannan damar. Ba mu ce hakan ne ba mu ce mun ji a wani waje ba mamaki su iya amfani warkila da wannan damar su sake aiwatar da wallahi ba mamaki za su aikata, domin ba kawai ba kuncin wannan taron kawai za a yi ba, domin kamar yadda rahotanni suke zuwa mana so nawa ana taruka Kamaru, so nawa ana taruka Kamaru suna zuwa ya barista wallahi ana taruka daban-daban manyan taruka ya fito ya fada ne kawai. Abu na farko a inda aka ci gaba a manyan kasashen da suka ci gaba, shara arziki ne, shara dukiya ce shara yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke shigar ma ƙasa kuɗaɗe masu yawa ƙwarai da gaske. A ƙasashen da suka ci gaba suna da kamfanoni na musamman masu sarrafa shara, har gida-gida suke bi suna roƙonku don Allah ku ba su shara, don Allah ku ba su shara. Saboda menene? Saboda su ku a wajenku kazanta ne, a wajenku kun bayi da amfani a wajenku, amma su kuma idan kun ba su kuma kuɗi ne a wajensu, arziki ne a wajensu. A ƙasar mu Kamaru ƙasa ce wanda akwai sakaci da kamfanoni, babu kamfanoni a ƙasar nan, akwai sakaci a wajen wato sakacin kula da kamfanoni shine wato ba idan aka ce maki me amfanin abin da baya aiki, ai babu shi kenan. Abin da baya aiki wannan zan iya ce muku wannan ni babu shi a waje nan, saboda mafi akasari a ƙasar nan yau in a ce ai SK babu kamfanin sharan ne,
ba akwai su ba, akwai kamfanoni da dama ba, to amma sai a tambaya shin suna aiki ne ko ba sa aiki. Ai anan matsalar din take. Yau kamfanin sharan kasar nan yau yanda al'umma suke da yawa, yanda shara take anan da yawa, shara tana so ta zama kankan da amma a al'ummanta. gaskiya a baya sun yi aiki. To me yasa yanzu babu? Me yasa yanzu ba aiki? Ayar tambaya ce yayi. Matsalar gwamnati shi ce. din yayi rashin kulawa ne, rashin kulawa ne Da yanzu. ba su hakkin su. Yanzu ɗazu na ji Hadiza ta yi maganan kolbati, wato lambatu, yadda mutane suke zuba shara a hanyoyin ruwa. Yau shi yasa yake haddasa yawan ambaliyar ruwa a biranenmu, saboda wannan hanyoyin ruwa lambatu gaba daya shara sun ya toshe ta. Kin gani ba? To me ya kawo wannan? Yau a anguwan Nubel nan misali, a jiya shekaran jiya ne na ga ta can saman waccan makarantar, ta can kusa da angonku, ta can wani bangare na ga yanzu sharan ta rufe babban gutron nan, babban hanyar ne ya rufe babban hanyar ne a kofar makarantar yara, a kofar makarantar ne yanzu kofofin duka bangare ta haka da haka gaba ɗaya shara ta rufe yanzu hanyar mutane ma ba da gangan suke yar anguwa ne anti babu inda za a je a zubar da shara ba ajiya waje. wato akwai wani abu da shi wannan karfen da suke sakawa ya cika ya ba kin gane ba yanzu kuma idan aka zo yanzu za ki taka wata shara ne ki je ki zuba a can sama, dole inda kika samu inda ta tsaya kai ma a nan za ki aje naki, kai ma a nan za ki jefa naki. Haka zalika masu gyaran su albasa da su tafarnuwa da su waye su ma can salten su ma suka kwaso, ai a nan wajen ne a nan suke zuwa su ma su zuba nasu, wasu ma a nan suke zuwa suna gyara kuma makarantar primary ɗalibai su fito wannan hanyar suna fitowa. Kin gani ba yanzu wasu ne naga sun ɗauki pel yanzu suna dan matsar da sharan ɗin a kan hanya, suna dan ɗauka suna sharan yayi tozo yayi kaman wannan a sama. Yanzu menene amfani a kasashen da suka ci gaba wannan sharan arziki ne. Yanzu ezakam nan aini rabona da inji motar ezakam wallahi na kai wata shida sai shekaran jiya na ji tana oda yana ce wannan kan batan hanya ta yi ne na ji tana oda sun bari idan yayi katutu ba su da yawa ne yanzu ba su da yawa wato matsalar da ake fuskanta wallahi idan ana kula da rayuwarsu ba za su tafi ba shine ai idan ana kula da albashinsu ba akwai kwanakin baya ba sun yi yajin aiki ba saboda me suka yi yajin aiki ba saboda albashi ne suka yi yajin aiki ba yau dan shara dan kwasan shara ana daukar sa wani wulakantaccen ma'aikaci ne kin gani ba barista ban katse ka ba idan ka duba yanayin da kasar Kamaru ta shiga saboda rashin aikin yi yau nan zaka hango matasa da dama suna buƙatar wannan aikin din idan ka tafi wato karamar hukumar Duwala na biyu wallahi matasa kuma da zaka ga cewa da takardar sep ake dauka yanzu ba ma har bak ana daukar wannan aikin ne saboda sun ga cewa matasa suna buƙatar wannan aikin a yanzu ba da wannan aikin ba saboda yadda aikin yi na kasa yanzu ciyamomi su mer sun bullo da tuwarun nan da shi ne da shi suke daukan suna nan da mai tukawa da mutum ɗaya ko biyu suna bi anguwa suna kwasa to shi ma yake tambayi kanki idan suka kwasa ina suke kaiwa su zubar a wannan wurin din ina suke kaiwa su zubar su din idan suka kwasan din mutanen merin din idan suke kwasa ni na ga inda suke zuwa suna zuwa wannan shi ne ake kira da aikin banza sosai a tsakiyar an daure riga da ruwa mara tsafta sun kwasa a gidanku sun je kuma akan hanyar ku sun je sun zubar me aka yi ba yau ba alhamis ba karfe 10 ake budewa ana cewa ana shara yanzu yau din nan an share su guturon da sauransu ya kamata a ce da sassafe a ce su ezakam sun fito da sassafe a irin yau suna ci gaba da kwasan sharan da yake a hanya amma kin ji su ne kuma idan ka duba izakan ba shara kawai take kwashewa ba har da share hanya take shine nike gaya muku har da share hanya take amma an kasa biyan su wasu suna forfite yanzu alhamis su yi baccin su a karfe 10 ba sa fitowa kin gane ba ana forfite alhamis a yi bacci a karfe 10 ba wai ba a bude wai ba a fita ba saboda shara ba kawai kuma suna nan ba wani kana zuwa ka bude kuma su zo su tsaya maka su ma ba sharan suke balantana kai kuma
kin gani ba. To yau din nan a ƙasan nan wallahi tallahi akwai abubuwa da yawa idan muna magana wasu sai su fito su ce wai kaza mu da muke yawo a garin din muna gani abu amma wai mutum wani a wasu a wani waje da bai so suna karyata abin kunya ba kin gani ba abin kunya ne abunda muke gani muke fada ne kin gani ba yau ya za a ce gurin tarbiyyantar da yara gurin koyar da yara a ce nan ne dandalin zuba shara suke tafiya daukowa kina zuwa kika wuce irin warin da yake kuna ganin a jami'a ko a jami'an duwalan nan ma za ga an ce shi ba shara ne a zube ko jami'an duwalan ma kan jami'an duwalan nan ku je wa yaya ga matakin da ainihi shi Paul Atanganji ya dauka matakin da ya dauka abu ne matsalar din aiwatarwa wallahi wannan ni ana wajen ba wai a ce wai an ga wai mutum ya zuba shara a kama shi ɗan sanda police bari in gaya muku bari hakuri mana yan sanda an buɗa ma police hanyar cin abinci an buɗa ma yan sanda hanyar cin abinci an buɗa musu hanyar cin hanci da rashawa kin gane ba matakin da ya kamata a ɗauka abu ɗaya ne a ƙara ɗaukan matasa masu kwasan shara bayan haka a samu gurare masu mahimmanci izakam nan ai da suna aiki me yasa yanzu ka daina aiki ya kamata a ce izakam nan a inganta musu albashi mecece matsalar yanzu ana so a maye gurbin su da ainihi wani sabon kamfani Genel Camp wanda ake ganin cewa wato za su guje ma wancan ba za su biya su kuɗin su ba kenan za su guje wasu izakam a halin yanzu kaman ta budurce ne yau ta yi fushi da sauransu yanzu shine suke kokari wato saka Genel Camp me yasa ta yi fushi din ba rike masu dukiya ba ne ta yi fushi tun da yake ita ma za a kisa yanzu an ware musu kasafin kuɗi kusan abin nan da aka fito akan cewa biliyan 66 wanda za su yi aiki wanda aka nuna cewa wai har an samu ragowar wannan kuɗin wato kamar yayi ƙasa da ainihi kasafin kuɗi da ake ba wa halin jamhuriya ga wato da su biya bashi a kuɗi zaka sun gwamnati su kirkiro wannan sabon abin nan duk da cewa a wannan taron da aka yi ainihin shugabar karamar hukumar Duwala na biyu wato Denis Fampo ta nuna wato kin amincewa da wannan maganar din shi yasa wato ta abin nan shine kawai wato a'a baka sauka bane dama da ban sauka ba kun sauka mana ba sauka ba kun dakatar da ni magana na ƙarshe da zan yi mu al'umman da suke zaune a anguwanni abu ne wanda yake wallahi shine muke fama da me ake kira da cholera malaria zazzabin cizon sauro anan sauro yake taruwa da amai da gudawan nan duk wannan kazanta ne ba wani ba ne ya rage ma al'umman anguwa su yi community kaman masu anguwanni da ƙananan sarakuna da dai sarakunan gargajiya su yi community su haɗa ƙungiya su haɗa wato matasan anguwa wanda suna da irin motoci anguwa wanda suke nan kaman a kori kura hakan nan yanda za su rinka ɗauka duk sati misali a ce wannan anguwan sarki anguwan ya jagoranci tsaftace wannan anguwan ne suna yi amma matsalar din wato banzatar da abun din ne kin gane ba matsalar din kenan a'a matsalar din me kamece matsala karamar hukuma ba ta dafa musu baya ne ka gane domin idan ka duba musamman angon makiya idan ka duba wallahi a koda yaushe sarki yana fitowa da mutanensa idan ka duba nan ma Nobel suna iya kokarin su wajen tsaftace hanya wannan kan gaskiya ni nayi shaidan wannan to amma abu ɗaya ne dafa musu bayan da suke bukatar ne barista a'a wato ina dan ja ka masa shara ne domin gaskiya ni na tabbatar da ana yi gaskiya aka kama ka dai kana zuba da shara to za kai ka gidan yari suna yi sosai suna kokarin iya bakin kokarin su ƙara gina sababbin gidan yarin da za su zuba mutane wallahi aka yi wanda suke zuba sosai sabon na raka kama haka ne mana prison Nobel ya ce ka ina za a saka mu za a ji hakuri wallahi na ma za a je na za su ajiye mu gidajen yarukan duk sun ciccika wannan matsalar kenan da ake fuskanta a nan kasar Kamaru ina ga muku dukkan muna zubar da sharan din
duk da kai duka muna zubar da sharan ne duk da ba dan duwa kana zuwa a ƙasa kana zuwa da shara a ƙasa To ina gaya maki babu wanda ba shine na ce in dai ba za a inganta masu kwasan shara ba Sosai. a gyara rayuwarsu su ringa kwasa ba a gina sababbin gidajen yari da a tanganji ya ce dama ya fara gaba ɗaya matasan Kamaru zai sa su a fursuna sai kiga To, kan a ci gaba. to su za su zaɓe su na zuwa gaba ba matsala za su haifi wasu masu zaɓe to masha Allah dai kamar yadda Ledar fiya muka wata. saba yanzu injiniya Adamu ya lamba da nan tuntuni a karkashin akwatin imin kun da za ku tofa albarkacin bakin ku yanzu dai za mu yi kokari wato shiga sirrin gida duk da cewa shauran biyu tattauna da za mu yi amma dai za mu shiga sirrin gida da Hadizatu Isa minti biyu nawa ne a ina baro Masu kallo barkamu da isuwa lokacin sirrin gida da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa kamar a ko da yaushe muna bar muku lamba ƙasa akwatin TV wanda zai ba ku dama a kuma da naku sirrukan din sa'annan kuma bayan na kammala karantawa injiniya da Musa da sanya muku lambar aiko da shawarwari ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa bakwai wa alaikum assalam. Mijina ya zubar min da mutunci. Sati ɗaya da auren mu sai muka fita ya saya min ice cream sai da muka je sai ga wata ƙawata tana min magana sai na nuna ban santa ba ni irin wanda ga ta mai miji na yanzu na fi ƙarfinta sai na tafi ban ɗaki ina dawowa na ga mijina yana ta kallon ta irin kallon na 'yan kutumar uba raina ya yi mugun ɓaci na zo na wuce shi ya taso da gudu na ƙi kula shi har muka dawo gida jiya kawai sai ganin voice na yi a cikin group ɗinmu na ƙawaye ita ƙawartawa da muka haɗu a wajen ice cream ɗin ta tura muryar mijina tana naɗa yana cewa don Allah ta bashi nambar da ai ita kyakkyawa ce kaza da kaza da kaza har selfie ma suka yi ashe sai wage baki kuma yake yi a wannan selfie ɗin kawai na suka ringa dariya hankali na ya tashi tun jiya muke bala'i da shi har yau ni duk na ji auren ya fita a raina don Allah ku bani shawara. To masu kallo da sauraron mu kun ji dai yadda wato wannan baiwa Allah ta kawo wannan sirrin gida inda take cewa saci da aure da mijinta yanan da suka fita dan shakatawa wajen siya mata ice cream ta hadu da kawarta ta gaishe ta sai ta yi irin halin in ko in kula da wannan kawar take nuna cewa a yanzu ta fi karfinta saboda ita tana da miji to bayan ga haka da ta shiga ban daki kan ta dawo sai ta ga mai gidan nata yana ta wani irin kallon ta wato irin kallo kamar zai wato kamar akwai dan soyayya dan wani abu a tsakanin shi ta wuce shi ta je gida to nan ne ita kawar tata sai ta sanya wato ashe sun dan yi hira da mai gidan nata ta saka a cikin wato group kawaye inda ta ga hadda hoto ma suka yi ashe selfie kenan a wato wannan wajen din inda ta cewa har wage baki ma yake wato saboda daɗi yana tambayan ta kuma lamba ta ce abin gaskiya ya mata ciwo sosai tun wannan lokacin din faɗa suke a gida take cewa har auren ma ya fita ranta take buƙatar shawarwari daga gare ku to wannan kenan yayi barista to zan iya cewa maganin ki kenan kin hadu da shirin kawa gaskiya maganin ki kenan bai kamata ba a ce ke don kin samu miji kin aure ki wulakanta kawarki ki nuna ma kawarki wai baki ma santa ba yanzu kin wuce ajinta kin wuce level ɗinta kin wuce matsayinta kin fita yanzu ke da ita ba ɗaya ba ne ita kuma sai ta ƙulla maki ta nuna maki ke yarinya ce baki san komai ba sai ta ƙulla maki makirci in kika yi wasa ma za ta karɓe mijin ɗin shawarar da zan baki shirya da mijinki ki lallabe shi ki bashi hakuri ki rike shi in kika yi wasa wannan bala'in da kuke yi wallahi zai sake ki
ya sake ki kuma ya auri kawar wanda har yi kuma kin ji kai da bakin ki kin fada kin ji da kunnin ki ya ce kawar tana da kyau, to wala Allah tana da kyau din ai ba ƙarya yayi ba. Me yasa ke lokacin da ainihin kawarkin ta gaishe ki ko kuma kika haɗu da ita, me yasa baki gaishe ta ba, baki girmama ta ba, baki mutunta ta ba? Zaki iya girmama ta ki mutunta ta ki gaishe ta ki nuna mashi a'a wane ga kawana ku gaisa, ko kuma a'a wance ga mai gidana, ko kuma a'a ko ma baki ce haka ba ma, ke ki mutunta ta ki gaishe ta ki ba ta girmanta da darajanta a matsayin ta na kawarki wanda kuka tashi tare, ki nuna mata cewa ki gaishe ta. Na san cewar za ta gaida mijin nakin ai, kuma za ta gaishe shi da mutunci da daraja, to wannan ma zai iya saka cewar su jin nauyin ko karban waya ko kuma yin foto ko kuma kaza kaza. Amma ina tabbatarwa ke irin comportement yadda kika karbe ta a irin wulakanta ta da kika yi, shi yasa ta ce ita kuma har ta yi maganin ki, shi yasa har ta san yadda ta yi selfie da shi, shi yasa kuma har ta san yadda ta yi ta naɗa muryansa, shi yasa kuma ta jefa a group saboda ta nuna maki cewar kai baki isa ba. Wallahi kin yi babban kuskure yar uwa. Shawarar da zan baki a ƙarshe ita ce ki yi kokari ki sulhunta da mijinki, kuma ki yi ma mijinki biyayya, ki rike aurenki. Wallahi idan kika yi wasa kawayenki zai iya yiwa ma yanzu haka ta hada baki da wasu kawayen naki sun kulla maki su ce wanda haka ne kuwa sai sun yi maganinki, kuma sai sun raba ki da auren din, ki fita wajen ki ta shan ranan, ki ta shan kuran kamar yadda suke shiyar ranan da kuran a waje. Wallahi zaki nadama, ina gaya maki. Kuma kin yi babban kuskure, kuma ya zamanto darasi akan wasu yan matan din, akan wasu matan din. Ba ke kiga kin yi aure ba, kiga a'a wayonki ne da dabaranki da kinki da kazanki ne ya baki, kawayenki kin fi su kyau ne, kin fi su dabara ne, kin fi su wayo ne, kika samu su ba su samu ba. To idan kika yi wasa za su kwace mijin kuma su aure shi, ke kuma ki tashi zero. Shine kawai zan gaya maki, ki ba mijinki haƙuri, ki shirya da mijinki, ki sasanta da mijinki, ba wani bala'i. Wallahi in kika yi wasa kina bala'i da shi, wallahi bala'in zai fitar da ke. Ki ce wai tun jiya tun yaushe kina ta bala'i da shi, kina ta wannan akan wannan, me yasa ita ta tura? Ai yake yi tunanin cewar ta kulla maki. Me yasa ta tura a group, ta tura fotonta da mijinki a group? Me yasa kuma ta tura murya a group? Wani dalili yasa ta tura? Saboda sauran kawayenki su ji, kuma ta na san ta yi musu bayanin cewar me ya wuce me ya faru, kuma da yawa akwai wanda za su zuga ta, za su goyi bayanta, kuma za su kara mata shawarwari ta yadda za ta yi maganinki. Da farko ki rike mijinki, ki shirya da mijinki, ita kuma za ki iya ma ki kira ta ki bata haƙuri, ki bata haƙuri akan yadda kika yi wannan ɗinta, kika yi mata kin yi kuskure, ta yi haƙuri kawai, shi kenan abu ya wuce. Amma in kika yi wasa suka kulla maki za su raba ki da mijinki, shine kawai. Abdulaziz Garba. To magana gaskiya yawancin mata suna da wannan ɗabi'a wanda kuma gaskiya ba daidai bane. Babu yadda za a ce kin aure kuma kina jin kanki kin aure kamar wato kin fi kowa da kowa, kina gani kamar waɗanda yaka bari ko kawayen naki su ba za su yi aure ba, su za su dawama ne a hakan. Gaskiya kalubale ne wanda mata da yawa suna fuskanta rayuwa ta yau da kullum. Akwai wata wacce ta ban ita ma takaitaccen tarihi makamacin abin da yake faruwa a cikin wannan sirrin gida, wanda ita ma da bakinta ta bayyana min cewa wato tana nan da ita da wata kawarta wanda lokaci guda kawarta ta yi aure a birnin Yawunde. Wannan ya faru wanda lokacin da ta yi aure suna nan da dama, yawwa suna nan da dama, ba ma ita kadai bace kawayen, suna nan da dama da yake ita ce wato ina ga babba a cikin su, idan ana mata roka ita ce kan gaba da sauransu. Lokaci guda da ta yi aure duk sai ta yi fatali da su, ta sa su a gefe, suna kallon status dinta akai na WhatsApp. Lokaci guda suka daina kallo, suka tambaye ta wane ya kuma ba ma kallon status tun da ya kai aure, har gayyata ma ba ta yi musu a gida. To kin ga abin ya soma wato ainihin sanya ayoyin tambaya, ya soma wato sawa suna tunanin me yake faruwa ne, ko ta samu matsala ne a gidan miji da sauransu. Suka je suka yi tambaya, ai aka ce ta ce musu wai miji ne ya hana ai mu'amala da waɗannan kawaye da sauransu, duk baya so. Suka je suka tambayi uwa, ta ce ai mahaifiyarta ita ce ta hana wato mu'amala da waɗannan kawaye. Da suka yi bincike suka gano babu ruwan mijin, bai san malin da ake ciki ba, haka kuma ita ma mahaifiyar yarinyar da ta yi aure ba ta san wato ainihin komai ba. Ashe ita ce take ɗaukan kanta, take gani ra'ayin kanta ne, kashin kanta ne ta sa wato
wato ya sa ta ainihin ƙaurace musu kuma ta goggoge lambobi da sauransu. To kin ga ƙalubale ne wanda yawanci al'umma wato ainihin mata da yawa matasa suna fuskanta a rayuwa ta da kullum. Ni iya shawarar da zan iya baki, na farko idan kina tunanin ko ita za ta zo ta maye gurbin ki ne ko za ta zo ta zauna a inda kike tunanin cewa ko mijinki bai zai ya ƙara aure ba da sauransu, ki cire wannan a kanki, domin shi namiji yana da wato yadda Allah ya halicce shi, babu yadda zaki da namiji. Idan ya riga da ya aure ki kuma kina jin kanki a matsayin matarsa, kina jin kanki a matsayin uwar gida a tafiyar da ake a yanzu, wallahi ki zauna kan matsayinki. Idan kuma kina kokari ne na hana shi ƙara aure, wannan kina wato ainihin walar da kanki ne a banza. Idan yayi niyyar ƙara aure, a aura gangara aje a zo, zai zo zai ƙara aure ne, ba ma da ita wannan kawar taki ba, ko ma da wata ne zai zo zai ƙara aure, domin ko ma da kawar din ma idan ma zai yiwu zai ƙara aure, zai ƙara aure. Idan ma ba da ita bace da wata ce ta daban, domin ita a cikin wato ainihin sai gida idan na fahimta bukatar ta menene ko abin da take wato gudu menene, kada wata ta shigo wata kila ala misali ta zo ta kawo mata wato ainihin tangarda ko kuma rashin zama lafiya wato zamantakewa da take da mijinta, ita watakila abin da take gudu ne, amma kuma abin zai fi ciwo idan kuma da kawarta ne, wanda ya kai ga gashi ta an bayyana mata abubuwan da ba shi kenan ba, ranta ya ɓaci, tana gani kamar watakila idan tafiya ta yi tafiya zurfi an yi za a zo za a yi aure kuma za ta zo za ta tare a zamantakewa ta aure tare da ita, to abin da take gudu ne. Idan kuma ya zama cewa an kai wannan matsayi, abu ne da sunna ko ce addini ya bashi dama, addinin musulunci ya bashi dama ya aure ɗaya biyu har guda hudu. Idan ya zama ya aure ta ba wani abin aibun bane, kawai zai mata ciwo ne, amma ta sa a kanta cewa ita ce ta janyo wa kanta. Babu yadda za a ce kin ji kin yi aure kuma kun haɗu da wacce kin sani tare da mijinki kuna yawo, ba tare da kin nuna mata fara'a ba tare da kin nuna mata cewa kuna nan ainihin tsawon shekara da shekaru kuna zaman mutunci, zaman lumana, ba tare da kin sake mata fuska ba, kawai kin nuna mata cewa aike kin kai kin kawo, kin daga kafada, kin nuna mata halin da ba shi kenan ba. Dole ne abu zai zo ko don keta, don wato ainihin wannan halin da yake nuna mata, Allah zai iya ya zo ya wato ainihin kwantar mata da hankali, ya zo ya shishira abubuwa har ya kai ga ainihin an aure ita wannan kawar taki. Ni iya shawara da zan iya baki, idan zai yiwu, idan da so samu zama zaki, idan zai yiwu ku tattauna ku zanta da wannan mijin naki, idan dai kina tsoron kada wani abu ya zo ya kunno kai ne, wala Allah zai saurare ki, zai ji ki, da yana son ki tsakani da Allah zai saurare ki kuma zai ji abin da zaki gaya mishi. Idan zai dauki mataki ne mafi dacewa mafi ala, wannan kashin kansa ne. Idan kuma bai zai daukan mataki ne ba, mafi cancanta shi a tunaninsa shine ƙara auren, to wala Allah ƙarin auren ma abu ne na alheri, amma ki sa kanki cewa ke ce kika kwafsa tun a farko, ke ce kika riga da kika nemo ruwan dafa kanki da kanki. Dole ne kuma idan zai yiwu so samu, kamar yadda barista ya faɗa, mafi dacewa mafi ala, idan ma ba kiranta zaki ba, wata rana watakila za ku ya ku haɗu kamar yadda kuka haɗu wajen shan ice cream, za ku ya kuma wata rana ku haɗu, kuma ba wajen bane, wani waje ne na daban, sai ki bata hakuri, ke wacce abin da ya faru a rana kaza ko a wani lokaci kaza, gaskiya ki hakuri, abu ne wanda ya zo ya riga da ya wuce, za ta zo za ta gafarta miki kuma zai zo zai wuce. Ni iya shawara ta kenan, amma mafi dacewa ki zauna ki zanta da shi, ki gaya mishi kawai gashi abin da yake fuskanta ga kuma kalubalen da kike fuskanta a rayuwar. Amma bata yi sun kwace mata miji. Ajizatu Isa. To wannan sirrin gidan dai da dan dai abin dariya a ciki a gaskiya, da kuma sai ina gani da rashin hankali a ciki, saboda a wannan rayuwa idan kaga mutum ya baka abu, idan kaga ka samu abokar kai tsammanin karfinka ne ya baka, ka sa a kanka Allah ne baka, kuma kamar da ya baki zai iya ba ma wacce, kuma kamar yadda kike rena wacce zai iya ba ma wacce wanda ya fi naki. To a hakan ake tafiya a wannan rayuwa. Bai kamata a ce wai yau kin yi aure kin ga kawarki wai kin mata ta gaishe ki kin yi ko kin wato amsa ko baki ma amsa ba, kin mata halin ko in kula, watakila ma ta zo bikinki, ta zo ta taya ki murna da sauransu. To amma a yanzu bayan kin yi aure sai kina yi mata wannan. Gaskiya da yawa suna aikata wannan, da zaran sun yi aure suna nan da kawayensu ba su yi aure ba, sai kiga sun ja jiki da su, suna nuna musu cewa wato ni yanzu ni ba sa'arki bace, saboda ni ina da aure ke baki da shi, ni ba zan iya yawo da ke ba. To ai wannan aure din kamar yadda Allah ya baki, bai bata ba wai baya son ta bane, ke yafi son ki fiye da ita, shi sa ya baka. Dukkanin ku ɗaya kuke a gurin Allah, amma kowa da lokacinsa. Allah ya san da zaman kowa, shi yasa bai bata ba. Kuma kamar yadda kike faɗan wannan, yau gashi kin gani mijinki har yana so ya so ta, har yana tambayan ta lamba, to kin gani ya isa ya aure ta, kuma ba haramun bane, kuma ba abin da kika isa, ba abin kuma da kika isa. Idan har ya amince ya ce zai aure ta, to yaya zaki? Tun yanzu ma kin fara jin kunya, kin haɗu da daidai da ke,
wannan kawar taki ta aika a group din ne saboda abin halin da kika nuna mata, da a yau kin ganta kun rungumi juna kun gaisa, wallahi mijinki ko kallon ta ba za ta amince ba, wuce hanyar ta za ta ba za ta taba amincewa ba, za ta ce kai wannan da mutunci a tsakanina da matarsa. To halin da kika nuna mata ne ya sanya cewa ta yi miki wannan abin da ta yi har ta yi selfie da mijinki, domin ta nuna miki cewa mijin da kika samu nan za ta iya auren shi, kuma Allah ma zai iya turo mata da wani ta aura, ko kuma ta turo mata da wanda ya fi nake ma, ta je tana jin daɗin auren ta fiye da ke ma a ɗakin miji. Shi yasa a koda yaushe aka ce idan ka samu abu wallahi karka duwa wani gore, musamman haihuwa, aure da arziki, karka taɓa yi wa wani gore. Yau na Allah yake cire mutum a inuwa, wallahi ya saka shi a rana, abin mamaki ba abin da Allah bai baka tsammani ba, baka ji ba, baka gani ba, kake ganin Allah yake sanya mutum a rana. To wallahi abubuwan nan ba a yi wa mutum gori samsam, da aure, haihuwa, arziki da sauransu. Yau na kida wa mutum gori, gobe Allah ya ɗauke miki naki ita kuma ya bata. Haka abin yake yiwuwa. Arziki kiga mutum yana yawa mutum gorin cewa shi talaka ne, yau na kiga Allah ya ɗaukaka talaka mai arziki kuma ya kwace masa nan take, shi ma ya koma kamar yadda da wancan yake. To haka zalika aure, kina mamaki yau nan gashi kin so ba samu matsala da mai gidanki, yau nan sai kiga aurenki ya mutu, ita kuma wancan Allah ya bata ta yi aure. Idan kuka haɗu a hanya kuma ki ce mata me, ai a wannan lokaci ita ce ba za ta gaishe ki ba, ke ce kuma za ki ji kunya. To kin ga haka rayuwa take tafiya. Yau na ki zauna ki zurfin tunani akan abin da kika yi. Ni shawaran da zan baki, ba wai fishi za ki zauna kina da mai gidanki ba, ya kamata a ce ki zauna ki zurfin tunani, ki san yadda abin ya fara, rashin gaida kawarkin da kika yi. To a nan ne ki zurfin tunani domin gano hanyar da zaki ki magance matsalar aurenki, ki jawo hankalin shi da sauransu, ki san yadda zaki saci guda da aure har ki so samu matsala, annan zaki san cewa abin din ba wasa bane, kuma zaki iya rasawa ita kuma a yanzu ta samu. Shawara ta kenan. To kuma matsalar da ta samu Hadizatu Isa ita ta janyo, saboda domin da ta ga ita wannan yar uwar tata kuma nan da nan ta rungume ta a kwana ya gajiya da kuka yi, domin ba mamaki wa'annan, domin mun san yadda kawaye a yanzu su ne ma suke wa kawayensu tsarin yadda za su yi wasu bukukuwarsu da komai. Muna ganin da suke ba da komai nasu da lokacinsu wajen tsara wa'annan ayyuka, a fito da anko, a fito da komai, a zo a taya ki biki, a zo a taya ki biki, suna nan tare da ke su yi miki komai da komai. Amma yanzu kuma ki zo ki juya musu ba da irin wannan, domin kin samu miji. Da yawa na yin haka fa an nuna mata hanyar sosai yi wa mijinki selfie da yin wa'ansu abubuwa. Wallahi da yawa na wani, ko da amarya din ma na nan kin kai mata ziyara, ta dinga nuna miki wani abin kallo saboda kai ba kai ba. Masu kallo da sauraro da su ma za su tofa nasu albarkacin baki. Wa alaikum salam. Muna ansawa. Wata kullum kamun kam ya bata huwa da wanda ya kamun da wanda warwa ya bata huwa da ya bata huwa da zata dukkan ita kan da abin da muke faɗa ba biyan su ne. Barista na nan zai tafinta. Abin da muke faɗa ba biyan sai ku ta asa da usta on Babu sai. dukkan huwa da na da mun da mun da kina wala da amma sai haka ne. wala sai da gonga bi bara dukkan jami'o da Wallahi wala ce ne da me za a yi. to kasa bi ma lo jami'a da ko bara da je ba har je ta je da je ne ma wala sai To to ka faka kan e mo e mando da hawra nyama sai da famara da yuba su dai su da da ta sai da hawra da nyama su da dole da bona kullum fa ya kude labi ya kude ko ne ita kude labi da fu yan da nan ga wata tak da da nyama go wobe ko di huwa sallallahu man do ro be adali be buwa da nyama su da fa da ci hugo ne yana da makaman gwamnati. Yake manyan suke cinye kuɗin gaskiya te hanyar gaundare ina duk ya zai don manya sun cinye kuɗi. Salamu alaikum mutane su baku
Allah ya ba ku lafiya. amin mun gode wa alaikum Madalla, salam. sai an godiya jima. muka yi Allah ya saka Mun da gode, yalla alkhairi bai. da wannan gudunmawa da ka bada kai ma cikin wannan shi gaskiyan shi ne gaskiya ya wana da barayi a gwamnati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Alaikum salam. Gaskiya kuwa. Wannan shiri na ku ya ba mu da bare da gaske ma da insha Allah saka mu da alheri. Game da wannan natsin kaya kuna magana akan shara ne a kamar domin dan Najeriya ne. Amma mu a nan Najeriya ya barista aiki mai da kafa ta shara arziki ce, shara kuɗi ce gaskiya. Saboda last day na noma kawai da na biya yan unguwa da aka tara mun aka kona aka yi daki da ita na kashe over 300,000 na naira. wai To kawo ko shara arziki ne mu nan matasa ma ba sai ka ce a share ba. haka Yana duk da su kwata da su waye Kwashewa a suke. share a haɗa shara a kona. Ana ta a sarrafa kai. shi ba. a yi take haka ne Gaskiya kamar da kake kam shara arziki ne ma kamata a ce gwamnati tana cikin kansu a kan shara har a ce waje ya ɓaci. Ƙasashe da yawa da aka ci gaba mai ne ta kuɗi yake matuƙa ƙwarai da gaske. To Allah ya taimaka Allah ya jagora ku tashi lafiya. Amin sun amin. Madalla mun gode. godiya muke Assalamu alaikum Hausa bakwai. Na kwanan ku na gajiya ya kuke ya kokari. alhamdulillah Allah mai da ku gida lafiya. hajiya mami Muna muku sannan ku da zuwa. Muna muku sannan ku da zuwa. Da farko zan fara kan abba gida. Gwamnan Kano kan alherin da ya mamurin wanda aka shi 'ya'yan shi da matan shi. Aka shi mishi rai bakwai. Na zaɓin da yadda ya mishi shi ma Allah ya saka mishi. amin Allah ya saka mishi. Kuma abin da aka ya faɗa duka Allah ya cika niyyar shi. Ya amin iya yi abin da ya ce duka Allah ya cika niyya. Kuma yau shi mu sa cikin addu'a shi ko wannan mijin da shi ɗan talibin da aka cika da shi. Mu taya shi addu'a Allah ya wanke zuciyar shi Allah ya mishi abin da abin zai iya fuskantar shi. Ta san dai da wuya amma tunanin ya mishi Allah ya kani shi da sauki. amin Don gaskiya ba ƙaramin abu bane. Allah ya taimaka mishi. Allah ya taimaka mishi. amin Mutum kuma shara yana ɗan kowanne ne amma kamar kun bi timman ya fi na wani wuri. Shara da abin mamaki ne kuma wani abin kuma na nan da gangan mu na ciki. Da gangan mu na kuma aje lorin sharar ne ma motar sharar ma. Sai mu tsaya nesa mu jefa inda ba zai shiga ciki ba. Sai mu jefa inda mu da kan wasu wanda su ci motan ba. Amma matsayin da mu ga dama mu jefa sharan. To Allah ya sa mu gane. amin Allah ya sa mu gane. Sai kuma sirrin gida. Amma gaskiya wanga amarya ta ɗauka karan bani. Ƙawayen da kuke tare da su. Kuke tafiya da su kuke cin rogon ku da tare. Yanzu ke kin samu miji. Ke ki ce mai ƴar uwanki wanda ke ba sa'anta ba ne. Don kin samu miji a matsayin ki ba kuna kina kuma cikin garin. Na ce to ki dai mai da hankali kamar kan da aka ba ki shawarar nan. Ki kai kanki ƙasa. Muƙami dai Allah ke ba da muƙami. Ki sani Allah ya baka muƙami ma. Allah ya baka muƙami ba wanda ya sauke kawo. In Allah ya baka muƙami ba abin da zai fi da wannan. Don Allah ya baka ba mutum wanda ba zai ce na karbi abin da na baka. Shi yasa ko kai wannan ma da ka fariya ko kai wannan ma wallahi kaka ce Allah ba zai ma wani fariya. Wanda bai samu no ba Allah ya ƙi shi ne bai ba shi ba. Shi ma zai samu da Allah ma ya fi naka wanda ka samu da Allah ma nashi ma ya fi naka. Shi yasa in dan har bisa kaɗan mu rika duban na bayan mu tuna da inda muka fito sannan mu duba inda za mu. Sakin kuskure kai kika janyo sako ma zai ba miji na gudu magan da aka ba ki shawara ki ba shi mutu daidaita da shi amma ko me ya same ki ka ja mu kai don fariya ai bai kai mu ko ne dan fariya dan da na sani a lokacin kuma ya wuce domin kika shiga gidan aure kika fara amarci yasa aka yi ana da shan ice cream kwana biyu kin bi lemu ma da rasa
Allah ya kiyaye ba baki ake yi ba ana faɗin da sani Allah ya kiyaye ki da wannan yanzu amarci da ki je wurin shan ice cream kike ce mata yanzu na ƙarfi ko ba uban ki ciwo shi mijin zai saya ba da kuɗin ki za a siya kike wannan fariya to Allah ya sa mu gane mare kai kanki ƙasa ki duba inda kika fito ki ga yanzu na kike tsaye to kuma ina kuma zaki Allah ya sa mu dashi mu duka Allah mai ku gida lafiya muna kai kanmu wannan dawowan muna kai da kanmu mun gida muna kai da kowa yan abokan duka Allah ya muna da ku gida lafiya amin assalamu alaikum wa alaikum assalam godiya muke hajiya mami to madalla ya yi barista gaba magananka maganan aiki da suna ita mai miji amarya kenan bakon shiga barawa da sallama mafi akasari yau za ga idan mace ta tashi aure ko kamin ma a yi auren za ga yawanci ma kawai ma sun fita zumuɗi sun fita faɗi tashi shige fita kaza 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 su ta wahala da ita bayan da za a yi kuma daidai lokacin da ta samu ta shiga ta kasance cewar wai ta nuna masa cewar ta fi su aji ta fi su yes yanzu mata aure ce to amma ya kamata a ce ta mutunta su ta karbe su da hannu biyu kuma su wannan abun zai masu ciwo saboda suna ga irin faɗi tashin da suka yi aurenta su ce yau wance ce saboda ta yi aure za ta wulakanta mu aikuwa za mu nuna mata ba ta isa ba to su kuma wannan lokacin ta nemi shawaran kawaye dama wala Allah cikin kawaye ma akwai masu jin haushinki domin ba duka ne suke son ki ba akwai masu jin haushinki yanzu sai su kulla sai su ba ta hanya da nazari da tunanin da abun da za ta yi shikenan sai su kulla maki gaskiya ina gaya maki ki hankali wallahi ki sulhunta da mijinki in kika yi wasa Allah za su karbe maki miji za su karbe kuma za ki fita gidan in kika yi wasa za ki fita gidan kuma za su zo su aure mijin din domin a wannan lokaci namu na yanzu bai kamata ba a ce ke ya kasance cewar kina har wai kina bala'i da shi wallahi in kika yi wasa bala'in zai fitar da ke wannan shine kawai to abin mamaki dai sati biyu da aure a ce kan sati biyu Sati guda ya fita da ita ya je shan ai shi ma ya fita da ita da wuri gaskiya ya yi saurin kuma fita da ita amma ya fita da ita da wuri bai soyayya dace ba Sati Hadiza ɗaya kan bai yayi dace ba kaɗan. an riga kaɗan. an yi duk wani abin da za a yi a waje yau idan mace ta shiga cikin gida ta ci amarcinta a gida da ita da mai gidanta da abin da zai yi nan zuwa gaba kamar irin watanni 2 ko zuwa 3 ina iya ifta da ita amma a cikin sati guda da aure wani irin waje ne kuma take so ta gani da bata riga ta gani ba duk yan matancin da ta yi wallahi bai cancanta ba a cikin sati guda da aure a ce kuma ka ɗauki mata ka fita da ita yawa gashi an ji an ɗauko matsala na farko kuma abin da kika yi wa ƙawarki bai dace da kika yi mata wannan abin ba domin sai yadda kawaye suke ba da irin gudunmawa a yayin biki yanzu ki ganta ki juya baya ki ƙi mata wannan ki ƙi mata wannan kuma a maimako ma ki gabatar da ita a gaban mai gidanki ba ki gabatar da ita ba san yanzu mai gidanki ne yanzu yawa ya kwallafa ido shi ma a bincike shi ya tsayi kana da macen da ka aura a cikin mako guda sa'annan kuma kai kana kallon wata mata daban amarya ce fa kin san kuma amarya akwai daɗi gare ta amma kuma a ce ka bar wannan amaryan har ka manta da wannan matar kuma ka je kana kallon wata mata daban wannan bai dace a gaskiya a ce kina samun wato matsala akan wannan da mai gidanki ba shi namiji ainihi an ba shi dama da duk irin abubuwan amma ke abin da kika yi ne bai dace ba auki nemi wannan kawar taki kun da ike a yanzu hanyar da ta dauka ma kowane irin haƙuri kika bata ina ga da wahala ta dawo kan hanya musamman kuma gashi ta shiga group ta je ta jefa ainihin hiran da suka yi da mai gida da kuma selfie da suka yi to kin gani kamar yadda yayi barisa yake za a samu da dama waɗanda za su wato iya bata
wato gurguwar shawara inda ma za a iya a yi miki a wato a illata ki ta fara daukan hanya Allah ya ma tabbatar da alkhairi dai ita kanta ma ba mutumiyar kirki ba ce. ai shine a yanayin dai da ta yi ba mutuniyar kirki ba ce. Yanzu muna gani dai lokaci ya fara nuna mana dan yatsa ko ba haka ba. Hadizatu Isa. To gaskiya zan daɗa baiwa wannan baiwa Allah shawara da kuma waɗanda suke da irin wannan halayen ɗin. To gaskiya hakan bai dace ba, duk abin da Allah ya ba mutum kusa a kanku ba wai baya son shi bane, ya san da zaman shi lokacin shi ne bai yi ba. Wannan abin da kika yi gaskiya bai dace ba. Kawa ce, kawa shi ina ganin ba a sanja kawa, miji kuma wata rana za ku rabu, a wannan lokacin za ki je kina neman wannan kawar Sosai ma. to kin ga Kuma hakan ci bai anguwanku dace ba. ɗaya. Kuma ki daina kaskantar da mutum saboda ke Allah, kin ga Allah ya ɗaukaka ki a wannan lokacin da ya ɗaukaka ki ba tsammani ba ji ba tsammani Allah zai iya mayar da ke kamar a da. Ita wacce da kika kaskantar kika rena, kiga Allah ya ɗaukaka. Gaskiya bai kamata ba, ya kamata idan Allah ya baki abu sai ki roki Allah ka bai ma waɗannan ƙawaye na su ma addu'an da zaki, kaman da ka bani ka ba ma kowa. Duk wanda ya samu alkhairi addu'an da ya kamata a ce yayi, amma ba wai kana Allah ya baka kana jin daɗi ya baka bai ba ma wasu ba har kana ce wai kai ba sa'o'in su bane. To ni gaskiya shawaran da zan baya gaskiya a canje, ya kamata ki nemi hanyar Abdulaziz sulhu Garba. da mai gidanki. to shawarwari ka an gama bata, An muna gama fatan bayarwa, za ta lokaci da yi ya aiki kawo da su insha Allah. To godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu kuma suke ci gaba da sauraron mu a koda yaushe. Madalla a nan dai za mu dasa aya bare Muhammad Kamaru da Mariola Kamaru kenan. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Muna tare da ku in je M Kacalla kai tsaye daga nan garin Fatusko. Gaisuwa da fatan alkhairi gare ku mutanen wannan zaure. Mun gode, babban yaya. sosai. To a madadin dai waɗanda tare abokan aiki muka gabatar da shiri da kuma injiniya Adamu Sadu da kuma babban mai gida wanda ya ba damar muka gabatar da wannan shiri, muke ce sai gobe idan Allah mai kowa mai kuma ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.